alhamdulillah fitintunu da suke faruwa a cikin wannan masana'antar ta fim kwaya uku an kashe su, saura wata gagaruma kwaya daya. Wannan fitinar kuwa an kashe rigima tsakanin Nuhu da Adam A Zango, wannan ta mutu, manya sun shiga ciki, an yi maslaha ta wuce. Akwai fitina ko kuma rigima tsakanin Mustapha na Braska da Hadiza Gabon, ita ma wannan an gama da ita, ta riga ta wuce, babu ita. Sannan akwai fitina tsakanin Amal da Hadiza Gabon, ita ma abin ya je wajen manya sun shiga ciki, an riga an gama, yanzu babu wannan fitintunin. To saura fitina kwaya ɗaya, wannan fitina kuma gagarima ce, idan ba a tashi tsayin daka an yi maganin ta ba, to wallahi tallahi za ta dinga haifar da adadin waɗanda suka fi wannan fitintunin kuma kwaya ɗayan nan ita ce munafunci babban fitina ce, babban masifa ce. Sai an daina munafunce a cikin wannan masana'antar, sannan za a tauna daidai. Kuma waɗanda suke haɗa fitintunin an riga an san su, ba wanda bai san su ba. Waɗanda suke yi, duk wanda ya zo ya kawo ma wani zance ya gaya maka, to idan kafin ya tafi ka gaya masa kace kai ba ɗabi'a ka bace, ba ka irin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kun sake jin mu a karo na gaba.